Ramadana muna barka da zuwa Ramadan. Ramadana muna marhaban da zuwa Ramadan. Wallahi muna kaunar ka watan Ramadan. Shauki muke haduwar mu da kai Ramadan. Ramadana ayo ko ina kai ake zance. Ramadana kowa ya haɗe da kai za a yi dace. Ramadana wanda babu ruwansa da kai ya ɗaurance. Ranar biyan rancen zai lalace. Ramadana ga musulmai baka laifi. Ramadana yara da manya har ma tsofaffi. Ramadana wanda ya rike kai yana gefen rafi. Wanda ke gudun ka a ce mai shaka tafi. Ramadana ka zama shiryar mai kwace. Ramadana wanda yayyana kansa ya bar ɗaukar rance. Ramadana da kai a shiki ba a dogon zance. In an ƙi hakan kuma ƙarshe ai kwance. Ramadana ka sa rakoran raki. Ramadana na gaishe kwance na daɗin baki. Ramadana ya ɗauki ciwo ya makala a jiki. Lahira a riƙe shi a mai dukan jaki. Shugaba Muhammadu shi aka ba Qur'an a cikin watan da ake kira Ramadan. Bakara da ka wuce sai Ali Imran. Shi cikin musulunci ne tabbas Ramadan. Kai wajibi ne mi ɗaukar Ramadan. Jama'a tukar ku biye ruɗin shaidan. Shubuhar da ya samu nakar da ta sa ruɗan. Ya hana mu samun lada mai amfani. In ka ƙi ayyukun majiki magayi. Falalar da ke a cikinsa nake kwaɗayi. Yana a cikin abin da ilahu ya samu muyi. Inda lafiya mai ya hana mu yi. A cikin azumi ya ci a ce abinci a raha. Yan kasuwa duka sun zauce ya maha. Za ku gane kurin ku da an tsare ruha. Mai cuta a lahira baya shiga ruwa. Wando shi ne ya mai gurbin bance. Sako nake yi wa wanda yake bance. Yana ganin na ɗau duniya mace. Duniya budurwar wawa ce hulci. Ni dan amana kar na faizance. Sanda ka taka da harshe kwace. Dan uwa kar ku yi wazance na hince. Ramadana kar mu alasa za mu dace.